Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani, wannan channel ta Y.M.D Online TV channel ce ta saba kawo muku bidiyoyi akan yadda zaka samu kuɗi a harkan online business. To yau ma yana dauke da wani sabon app, sabon platform wanda in har ka shiga da wuri insha Allahu zaka samu alkhairi ba dan kadan ba a cikin wannan platform din. Platform din an yi launching ɗinsa ne ranar 23 ga wannan wata din. Na faɗi date din da aka yi launching ɗinsa ne saboda ya ba mai investing daman ya san abin da zai invest a ciki. Sannan har kullum muna yi wa mutane bayani kan cewa in har platform ya zo sabo to su yi kokari su shiga domin su amfana da shi. Sannan kuma mutum ya san irin investing din da ya kamata ya yi a cikin platform. Idan ya zo mutum ya yi investing din abun da ya san ko ya rasa shi ba zai tar masa da hankali ba. Akwai platform da dama wadda mun kawo mutane sun amfana da shi, lallai ko sun samu alkhairi da shi sosai da sosai. Akwai wanda mun kawo tun ana ganin kan ba zai jima ba, wadda kuma sun yi lasting sosai insha Allahu. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon mu kamar haka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon mu, da Allah dan uwan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar kararrawa, ta haka ne YouTube channel za su sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna so ka wannan liking da share da comment, ta haka ne YouTube za su yada bidiyon din a duniya domin jama'a da yawa su amfana da shi. Za mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Kar ka manta, zan ajiye link din wannan website din, link din wannan platform din a description na wannan bidiyo. Kamar haka yanzu ni yadda an turo mun, misali a ce yanzu an turo mun da ainihin shi wannan platform din kamar haka. Zan shiga link din. Yadda na shiga link din kamar haka, gashi kamar haka. Abun da zan gwada mana shine zan gwada mana yadda za ka yi register da shi wannan platform din, sannan kuma in gwada mana yadda za ka je ka yi depositing kuɗi a ciki, ka sayi mining machine din su fara ajiye maka kuɗinka. Allah ya sa mu dace. Mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Gashi nan yanzu na shiga, yana searching. Idan ya bude zan ci gaba da gwada mana yadda za ka yi. Yawwa, site din na budewa zai baka space kamar haka. To abin da za ka yi shine za ka saka number wayarka a daidai wannan wurin. Idan ka sa number wayanka za ka sauko ƙasa ka sa password za ka saka guda 6. Bayan ka sa password guda 6 nan za ka sauko ƙasa ka sake maimaita wannan password din da ka saka a nan din. Confirm password kenan. Shine in dai ka sa za ka zo ka saka enter captcha a nan, wato wa'innan nambobin akwai buƙatar ka saka su daidai. Referral code kuma baka da buƙatar ka ainihin nemi inda suke, tunda za su bayyana maka nan ne. Su ne nan kamar haka, wadda ni already na riga na yi register. Idan ka zo register da yadda za ka yi kenan, kana gama cike wannan information din za ka taɓa kan register kamar haka. To ni da yace na riga na yi register, abun da zan yi kawai shine zan shiga cikin account na direct kai tsaye kamar haka. Gashi nan zan yi sign in ne kawai, zan shiga cikin nan nawa. Gashi nan kamar haka. Yanzu zan shiga cikin account na ne kawai. Yau yana buɗe ma kamar haka, zai ka shigo da kai cikin ainihin abun nan din ne, cikin ainihin site din ne kamar haka. Gashi nan wadda za ka ga tsare-tsaren su. Gashi nan kana gani wadda ga yadda zai kasance. Akwai minimum deposit nasu naira 5,000. Gashi nan ga abin da za ka rinka samu, zai kai tsawon kwana 180, wadda a kullum za ka rinka samun naira 500 ne. Sannan akwai na 90,000. Sannan in ka je ka ainihin gurin recharging za ka tarar ga sunan dai kashi-kashi dai kamar haka. To abun yana da tsari matuƙa. Abun da za ka yi bayan ka gama register yanzu a nan shine za ka je ka kwafi referral link ɗinka. Yadda za ka kwafi referral link ɗinka shine za ka zo ka shiga wannan wurin ɗin, kana taɓa kan team ɗin nan. Idan ya sacin ya buɗe maka kamar haka, idan ya buɗe maka kamar haka zai baka wannan space ɗin. To ga inda za ka taɓa nan, kana taɓa nan gurin shikenan ka kwafi referral link ɗinka. Gashi nan kamar haka. Gashi nan ya tafi, ka kufa kenan. To abin da zan gwada mana na gaba anan shine kuma yadda za ka je ka yi recharging din account ɗinka a wannan platform ɗin. Kafin mu je ga yin recharging din, wannan platform din suna ba da tsari na referral. Gaskiya yadda ka san phoenix contest, duk wanda ya san phoenix contest, to wannan platform suna ba da referral yadda ka san wannan din. Tunda duk wanda ka yi referring za a rinka baka 20% na abun da zai rinka samu a kullum. A duk kowace rana za ka rinka samun 20% na abun da zai rinka samu. To saboda haka wannan tsarin yana da matukar kyau. To abun da za ka yi shine za ka zo ka nan gurin haka. In dai ka taho inda ka taho, za ka taho. Yanzu zan gwada mana ne yadda za ka yi recharging. To za ka taɓa kan recharge ɗin nan. Akwai recharge, akwai withdraw. Za ka taɓa kan recharge ɗin nan ne. Idan ka taɓa recharge ɗin nan zai tafi, zai wuce da kai wuri kamar hakan nan. Mu ɗan saurare shi kaɗan.
Yauwa yana wucewa zai baka space kamar haka. A nan za ka ga cewar minimum deposit nasu shine naira 5,000, akwai 10,000, akwai 15,000, akwai 50,000, akwai 100,000, akwai 150,000, akwai 500,000. Za ka gan su tsare-tsare kamar haka. Sannan wajen biyan kuɗin akwai gateway, akwai gate 2, akwai modway, akwai mod 2. Duk wanda ka zaɓa za ka iya biyan kuɗi da shi, gashi nan kamar haka. To abin da zan yi anan shine ina so zan yi recharging ne yanzu, zan zaɓi a mod 2 ɗin nan ta yadda zan biya da shi. Ina so da Allah mutane kowa ya sa hankali a kai domin ya ga yadda abin zai wakana. Gashi nan idan ka je kamar haka ka taɓa kan nan, bayan ka zo asali yana kan abun nan kenan, to zai searching. In ka taɓa kan recharging ɗin kenan zai tafi. Yawwa yana wuce maka wuri kamar haka, zai baka account number su. Bayan account number su zaka ga bankin da zaka biya su, zaka biya su ta tagpay ne. To wannan ba hanyar biyan kuɗi bane da zaka je ka biya ka yi screenshot ka zo ka yi uploading nasa. A'a, idan ka copy account number su kamar haka, zaka copy account number ɗin already ka riga ka copy shi. To zaka je ka biya ta tagpay ne. Tagpay shine sunan bankin su. Nan kuma shine sunan mai bankin ɗin, sai ka lura da shi sosai. Shine Bring Smart Ultimate. Gashi nan sunan mai account ɗin kenan. To in bayan ka je ka biya, to zaka zo ka taɓa nan ne I have made payment. To yanzu zan je na biya, zan je na shiga cikin Opay na domin na biya ainihin shi wannan kuɗin ɗin kamar haka. Gashi nan yanzu zan tafi kamar haka. Ga Opay na nan, zan yi amfani da Opay na wajen biyan wannan kuɗin ɗin. Idan kuka duba already na riga na je na yi transfer ɗin successfully, ya tafi musu gashi nan kamar haka. Yanzu abin da zan yi shine zan yi minimizing na koma ainihin cikin site ɗin kamar haka. Gashi nan zan zo ni, idan dai na shigo cikin site ɗin, to ga inda zan taɓa I have made the payment ɗin nan. Nan za ka taɓa. Idan ka taɓa shi kamar haka, to zai yi confirming musu. Daga nan za su saka maka kuɗin ɗin naira 5,000. Da adadin dai abun da ka je ka yi transfer ɗin za su sa maka a wallet ɗinka shine. Yanzu gashi nan zai musu confirming, za mu ɗan jira kaɗan, za mu je mu duba mu gani. Kana abun nan haka dai ya confirming musu, kawai zaka je ka ga cewar sun sa kuɗin a ainihin balance ɗinka. Daga nan zaka je ka sayi mining machine ɗinsu. Gashi ne da suka rubuta suka ce wait while we confirm payment. Za a ɗan jira su yi confirming ɗin kuɗin da aka biya tukunna. Yawwa gashi nan confirm, gashi nan yadda suka sa confirm ɗin. Yanzu na sake taɓa shi, zai abun nan kenan su gama, zan je in duba. Yawwa idan kuka duba gashi nan kun ga kuɗin sun riga sun samun shi a ainihin balance na. Idan kuka duba gashi nan da ne saka wannan 5,000 ɗin, gashi nan yadda suka saka, ga ta nan ta zo lallai kuwa. To yanzu abun da zan yi a nan shine, abu na gaba shine zan gwada mana yadda za ka je ka ainihin saya wannan mining machine nasu na kimanin kuɗi naira 5,000. Wadda gashi nan abun da inda zan taɓa, za ka taɓa buy now ɗin nan. Gashi nan idan ka taɓa, gashi nan za ka taɓa buy now kamar haka. Ina taɓawa gashi nan zai yi searching ya juya, zai gwada mun ya sayu. Kaga purchase successfully purchase already, wadda za ka ga order tana nan a nan. Yanzu gashi nan kamar haka, idan ya searching za ka gani mining machine ɗinsu da na saya. Wadda gashi nan wannan mining machine ɗinsu ne wacce na saya ta 5,000 ɗin, gashi nan kamar haka. Wadda wannan kuma suna ba da ita ne bonus, wadda duk wanda ya rijista idan zai iya zuwa ya saya da ita, wadda za su rinka bashi 1%, wadda 20 naira zai samu a duk rana. Wannan kuma wadda na riga na recharging ne, wadda gashi nan kuna gani kullum ga abun da za a rinka bani naira 500 ne idan dai na sa 5,000, da na saka 5,000 ɗin, gashi nan kamar haka. Yanzu abu na gaba da zan gwada mana shine yadda mutum zai je shi ya saka ainihin bank detail ɗinsa saboda wajen withdraw. Gashi nan kamar haka. Idan ya buɗe maka wuri kamar haka, abun da za ka yi shine za ka zo ka saka na wannan gurin da aka sa add bank card ɗin nan. Gashi nan kamar haka. Idan ka taɓa shi zai buɗe maka, zai searching ya buɗe maka kamar haka. To abun da za ka yi shine, a wannan wurin za ka zo ka samu number wayanka a wurin ɗin. Number wayan da ka register, to za ka goge ta, ka saka sunan bankinka, sunanka da yake bankinka, asalin sunanka kenan. To za ka zo wannan gurin kuma inda aka sa bank account ɗin nan, za ka saka account number ka. Bank name ɗin nan kuma za ka saka bankinka da kai amfani da shi. Ni already na riga na cike nawa ne. Kwarai kuwa za ka yi bankinka da kai amfani da shi. Sannan nan za ka saka ainihin login password ɗinka. Password ɗinka da kake login da shi in ka zo withdraw ɗin, to za ka saka shi ne lallai kuwa. To in kana gama wannan za ka taɓa confirm ɗin nan. Idan ka taɓa confirm ɗin nan, shikenan zai taimaka successful, ya riga you. Yanzu misali gashi nan kamar haka, a ce na saka ainihin abun nan ɗin.
yanzu haka a ce na saka ainihin password din kamar saka password din kamar haka gashi nan kuna gani, zaka zo ka taba confirm submission din nan, yana sacin hakan nan zai gwada maka ya tafi successfully, to shikenan. Duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai wani bidiyo idan Allah ya sake haɗa mu. Dan uwa kar ka manta, wannan shine farkon ziyartar ka samu, kamar danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, ta haka ne YouTube channel za su rinka sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Nagode.